Lokaci babu, lokaci babu, lokaci babu. The strings and the beat. Ya gamba ne ya dora inda an yi da kujiya yau mu ma ana yin mu da gaske ba wani wanda zai shi da rabon wani ganin wasu ne ƙarshen gaban jini da duban ta za ka ga akwai jini to tamkar ga mu da waka dole sai gani ba za mu fasa ba magarin ba za mu daina Fika masha a sako ma mu ba mu zama don mu guje wa ɗan gulma. Namiji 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 Rabbana kare mu sharri na makiya sannan ka ɗaukaka muka sa mu zamto kamar gini kan nan samu mu zama haske a gari sannan kuma a lokacin sallah ka samu bare zama baba wuni na sun ga akwai dama to sanya mu alamar dan mun zaka kawo can sallah ya rabu yau ga mu ina so ka yafa laifin mu ya Allah ka tausaya gunmu badan halayya ba ka yafe in lokaci ya zo ba a mai kasan rama duk inda ba zai iya ya kai girma ban raina kowa ba sannan haka nan nima ban ce karke